Wannan baiwar Allah da kuke gani a cikin wannan hoto, wata budurwa ce mai suna Khadija da ke karamar hukumar Bichi da ke jihar Kano. Ta kammala karatunta a FCE Bichi. An ɗaura mata aure kenan washe gari ta ce gagarin kunan. Sai dai mutuwar tata ta bar baya da ƙura, domin akwai ƙatotuwar alamar tambaya a cikin mutuwar tata. Rahotanni sun nuna cewa ana tuhumar tsohon saurayinta da cewa shine ya kashe ta ta hanyar yi mata sihiri. Hakan ya biyo bayan bijire masa da ta yi ta ƙi aurensa bayan ta ci masa kuɗaɗe masu yawa. Sannan kuma abin bai tsaya iya nan ba, har sai da suka rabu tsiya-tsiya ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Duk da ya nemi cewa a dawo masa da kuɗaɗensa, amma kuma bai huce ba, domin ya yi furcin cewa sai ya ga bayanta. Kuma shi ba zai ji tsoron aikata komai ba don ya cimma burinsa, ko da ko hakan shirka da Allah ne. Yana daga cikin kalaman da suka yi masa zafi, ta ce masa mushriki, amma kuma a cikin bayanan nasa ya karɓi sunan shirka ɗin, a inda ma ya bayyana cewa zai kashe ta ɗin ya yadda zai shiga wuta, amma daga baya wai zai fito saboda ai manzon Allah ya ce duk wanda yake faɗin la ilaha illallahu ba zai dawama a wuta ba. Ku ji katon jahili, wato mutanen nan ba ma su san meye shirka ba, kuma ba su san meye kafirci ba. Kafin mu ta alikin mu, bari in barku da su ku ji yanda aka tona masa asiri. Hakan ya biyo bayan mutuwar yarinyar, aka binciko wannan waya da suka yi tare da 'yar uwarta, wanda shi da kansa shine ya nemi a yi rikodin a ajiye, domin ya ci alwashin sai ya kashe ta. Ku saurari yanda suka yi waya tare da 'yar uwar wannan baiwar Allah. Hello? Asma'u. Ai wannan wayar ne kira, ina son kisa hands-free sai magana. Ina jina ko? Kasa kisa hands-free sai magana ne aje ta kari da ji abin da zan faɗa. Kana jin abin da zan faɗa Khadija? Ta je inda yayi je ta ce wai ta taɓa ɗaukar kuɗin polo ta bani. Ta ɗauki kuɗin polo ta bani, to ki faɗa mata yanzu. Ko da mahimmi na ya ce ina cikin bici wallahi. Yanzu ina cikin bici. Na ɗauki duk da ya kamata in ɗauka. Na ɗibi ƙasar da bakin ƙofar gidanku ta shiga ƙofar gidanku. Muna ɗibi abin da an ka ce ɗiba cikin garinku. Makabarta in je in ɗibo abin da zan ɗibo. Na ɗibo. Ta ce ban sai mata waya ba. Mun ba da ta kaɓe kuɗi na ba. Na rantsi da Allah ta tambaya, ita tambayi Amina waccan Aminat wadda ya ajala ita ka ba ta labari na. Ta kira ni wai mushriki. Ni ba mushriki yake ba, amma ina zaune da waɗanda yake tare da babu bala'in da ba su yi duniya, kuma yana tare da 'yan siyasa, kuma ni yaron ɗan siyasa ne. Kuma babu inda ban zuwa da ɗan wani abu na taimako ko wani abu na hannu, babu inda ban zuwa ƙasa a aikan manya na wasu zuwa ni suka aiki. Da Allah ban taɓa yin lalura ban yi nasara ba. Da ba ni zalunci ba, ba ni son a zalunce ni, amma in ka zaluntan ban taɓa yin abu wallahi ba a taɓa mai abu ban mu Allah ba. Saboda ba ni amma duk an ka na rike da Allah sai na rama. Na rike da Allah duk da hawa na haihuwa yau. Hawa ban da kowa ya in ba hawa ba. Wallahi na taɓa ta. Na rike da Allah ka ta mata ba ta sake rika skirin ɗan waya ta kalle ta yi caca ko wani abu har ta koma inda Allah. Duk abin da ya same ta nina wallahi. To shi kenan. Ka je ki recording. Kina jina ko? Ki recording ki aji. Wallahi suna taɓa Khadija. Na rike Allah ta. Ka je ka taɓa ta, ka daɗe baka taɓa ta ba Bashir. Wallahi suna ta kuka. Ka je ka taɓa ta. Na rike da Allah ta kuka. To shi kenan, ka je ka yi. Wallahi sai na sa ta kuka, na sa a jalai kuka. Na rike da Allah sai na sa ta kuka. Ka je ka yi. Allah san kafar da rantsuwar da ni. Ka je ka yi. Wallahi na rike da Allah abinda ta ganin ta ci, wallahi sai ta amaye su malinkin wurin da Allah ya ta. To shi kenan, ka je ka yi. Wallahi suna taɓa ta. To ka je ka taɓa ta. Ka je ka taɓa ta. Ka daina rantsuwa, ka je ka yi. Wallahi sai na yi. To ka je ka yi. Wallahi ban taɓa cewa ba sai na yi ban yi ba. Ban taɓa yi ne ba. Ka je ka yi. Ta karanta ce mushriki ko? Na rike da Allah suna tabbata. Aki gaskiya ne. Ka je ka yi. Gaskiya ne. Wallahi suna taɓa kuka. To shi kenan. Na rike da Allah duk abin da faɗi na ɗibi duk abin da ka ɗiba cikin bici, ina cikin bici yanzu haka. Ina bakin gurin da bici zaune yanzu haka. Duk abin da ka sani na bala'i wanda ya kamata in ɗiba cikin garin bici, babban Amina malami ya aiko min nan ba account ne yake mini ga abin da
banzan da i. Hello? An karba duk wanda zai karba ta shi karba ya zagi uban, duk uban da zai zagi ne ya zage ni. Duk wanda zai zagi ban gudu ba gudu ba wajen baya wallahi. Na ɗibi abin da ɗiba da bishi za ka wallahi duk abin da ce ɗebo na ɗebo shi. Da Allah. To shi. Da yi da ta yanzu. Sannan ni lalle tabbacin mu an dace an ce mata iska ko miya amma ban taɓa dukan ubana ko kuma ban taɓa ije ubana ba amma ku danku ubanku ya kai ku ƙara har gidan sarki. Ko? Abin da suka ubanku ya kai ku ƙara gidan sarki kuna ije shi kuma dukan matatai kuma ta gaya mai Aminu ta ba mata ubanta kashi. Ni ban ba mata kashi ba. Ni ban ba mata kashi ban mun mare ta ba. Ta sai inda ya ce wai ta ɗauke wai kuɗin wai folon ta bani wai ita ka za a ciki da doka ta bani. Na rage Allah ta ba. Na rage Allah ba ni ka fara. Kuma na rage Allah. Daga kai habbo kan naka za a kama ku. Ka je ka yi. Babu shege wallahi. To idan har kai ba ka san babu shege kar ka bar garin nan dan Allah dan darajar iyayenka ka zauna a garin Bichi. Wallahi babu shege. Ka zauna na ce kar ka gudu. Ina bici wallahi babu shege wallahi. To shikenan zaka ga. Wallahi. Ka je ka yi. Ina kodin ki aji wallahi ina kodin. Number ta shi san kake line da ni risar kai ne. Idan bokayenka suna maka aiki Bashir da tuni ka fi haka. Ka gaya musu ba sa maka aiki. Na rike Allah suna mai aiki. Na taɓa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ki tambaya a baki labari. Na taɓa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya wallahi. Kwarai na samu labari. Na samu labari. Har ya bar duniya ma. Wallahi babu shege wallahi. Na samu labari har ya bar duniya saboda abin da kai mai amma baka isa ka kashe Khadija ba ƙarya kake wallahi. Na rike Allah babu shege wallahi sai wanda aka kyale wallahi. Hatta dibe don uban ta ce wai mushriki ne. Ni da dibe ta ce mushriki. To shikenan ka je ka. Ni sai dibe ta ce mushriki. Ka ce ba ka taɓa yin abu ka bar wa Allah shi ba ka ɗauki ƙasar kabari da ƙasar ƙofar gidanmu ko to ka daɗe ba ka yi asiri ba in tsafi kake Bashir ka je ka yi na gaya maka ka je ka yi ka daina kuma kiran wayata ka goge nan ba ta na faɗa maka. An ki agogi nan baki azzalumai kawai azzalumai macuta kawai mai zaka ga zalunci idan jinin ka sammo ko wani a tafa ya kwana wallahi. Har ya huke wallahi. Wallahi wallahi. Duk bicewa mai wani abu wallahi. Kuma na rage Allah ni ba a manta ba. Na rage Allah asara bisa asara za a yi. Zaka wallahi bakin yanzu ki tambaya ki ja shekara ta hudu zaune bai lahiya wallahi. To ka je ka yi Bashir ka je ka yi. Gida mun ke jaya da shi na hudu mai bai shiga gidan nan wallahi. Gida bai shiga gidan nan wallahi ba shi ko haihuwa bai bala shi cikin gida wallahi. To shikenan ka je ka yi. Wallahi sai Allah ya daura rayuwarka kafin ka gama abin da kake da izinin Allah. Wallahi bai ka ba malam amma wallahi sai ka bar duniyar nan. Wallahi ban mutuwa yanzu. Ba yanzu ban mutuwa ba ina da garanti ba yanzu ban mutuwa wallahi ba boka ba malam Bashir amma cikin yardar Allah zaka koma ga Allah wallahi. Ban koma yanzu wallahi ba yanzu ko sai na kara abin da ke wallahi lamuli za mu wallahi. A'a to in ka sai ka dau zunubin mutane sannan zaka koma ga Allah. Sai mun kare wallahi. To shikenan Allah ya baka nasara. Mun kare wallahi ba asara wallahi. Allah ya baka nasara. Allah ya baka nasara. Dan kuma kike da in ɗibi abubuwan da an kace sai in ɗiba ina cikin garin kawai ne zo ɗiba kuma ina miki wallahi. To Allah ya baka nasara Bashir. Inda duniya ce. Inda duniya ce. Abin da kake na faɗi yanzu na isa in yana shi yasa a tarbe ni ko a yi min abin da za a yi mini. Haɗuwa da kai masifa ce to. Wallahi na kace wallahi masifa ne. Billahi lazi sai ta kuka. In ba ta iya ba ta ta faɗa gaskiya ni na wuce mata kage ko ƙarya. Ba ni son abin da bai ba wai har ta ci bidiyo ya to wai ta take wai ai duk ta ji abin da kace. Ai duk ta ji abin da kace. Duk ta ji abin da ka faɗa. Wai fulo ta bani. Nawa gari ta tsako kudin fulo ta bani. Na so in zauna mu rabar lafiya salon hannun ba a taɓa sanin ma mun haɗu duniya mun rabu ba. In na ji ba na ji ba na ba ta. Amma tana ikirari wata saka kudin fulo ta bani wai in ba ta sai mu da wasa ba. Bashir duk wannan reflection kake kana maimaita abin da ka faɗa mun ji. Gaba ɗaya mun ji kuma ka je ka yi mun ji duk abin da ka faɗa. Ka kashe wayar ka je ka yi. Babu wata in kashe waya ni kira da kuɗi a zai in kare faɗa miki dan ya zama tarihi gare ki kuma ki aje saboda maza irin gujera an mitika an aka canza kwarai maza kala ne ni na wuce a zalunci ne wallahi ban zai ai Bashir me yin asiri ka waya na wuce wallahi a zalunce ni na wuce a zalunce me yi baya faɗa na ga maka me yi baya faɗa mu isa ce mu faɗi wallahi sai mun isa in ba mu haɗi ba mu isa ba zalunci ne in ba kai ba amma in za ka wa mutum ka waɗa sai kira shi karba to shi ke Bashir
karba shikenan ka je. ban taba yi ba wallahi, ban taba yi ba nasara ba wallahi. To shikenan. Allah dan na hamma kabar sai an ce in sai in kwana ina kwana akan in biya bukatata. To shikenan. To shikenan. To shikenan. Kuma wallahi sai ta kuka. To shikenan. Wallahi inda ta yi min kage ta yi min ƙarya na da Allah sa ta kuka. To shikenan. Don uba ita a layi ta jira abin da samakon da zai samu ta. Zan kira ta in faɗa mata ta yi rako ne ta mata aji don uban da ta yi ubanta wallahi. Ni wallahi ta ce mai lasin wallahi. Idan kana taɓa wani kana kwana lafiya, an ka taɓa wani wallahi ba za ka kwana lafiya ba. Wallahi da zikariya ta, ni wallahi iskin da ka buga yanzu, shi yasa ki gana tsaya haka iskin da ka buga yanzu, billahi lazi duk abin da an ga ce idan in biya bukatar rayuwa ina yi ne ko mi duniya. Mutum baya yin abin da wallahi dan mutum bai zuwa makabarta shi kwana, na nufi da Allah in an ga ce mai zan tafi makabarta dan in biya bukata, in ba ina zuwa ba shege uwa ta yi. Ka yadda Allah ka ɗauki bokaye ko? Nan wallahi da nan mu da Allah muka dogara. Ba mu san boka ba mu san malam ba wallahi. Bari in gaya miki yanzu kana jina ko da bakin nan yanzu Sokoto bakin wa'annan iza mu kuɗi mutu uku wallahi ni jan ne. Na da Allah bai yiwa tsallake mutu uku ko shida cikin wa'annan. Guduwa za ka yi kenan. Guduwa za ka yi kenan. Wallahi ni ban guduwa sai na ƙara abin da ke cikin garin ku wallahi an ce ni biya da lokacin da an ce in tsaya karfe lokacin da ranar da an ce sai yayi na aka ce abin da zan yi lasa ne garin ku akwai abubuwan da an ce in yi in kuma in sa in tayata in gani abin da zai faru ko yin ku gaba ɗaya babu inda ban zagaya wallahi da bakin karfe 12 har zuwa sahi wala babu inda ban zagaya ba abin da ce ba in ta cikin ba ma haifar ta ba ba na ake ta ba san ba ki da shi din da telara na haɗa mai na da Allah ba ka shiga gidan nan gaban kowa na yi kirari na faɗa mai na da Allah bai shiga cikin yana shi zauna cikin kuma gida na bar gida na yi gaba wane ne ba zai shigo ba wannan da anka gaya miki kanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya wanda ka kashe zaka ce gida muka jayayya da shi yana ce mai wallahi gida ba ka shiga tai har sai da yawa duniya na samu labari gaskiya ne ashe gaskiya ne na zaci ƙarya aka yi maka da wallahi bai shiga sai totally gidan nan bai shiga kuma wallahi bai shiga ba sai lahira shiga gida za ku haɗu a lahira kai ba za ka shiga aljanna ba shi zai shiga ya baka a bakin kofa wallahi sai ka shiga wuta bashir izinin Allah wallahi sai ka shiga wuta kai dan wuta ne mashirki ne an gaya maka wallahi mushriki ke ma kin faɗa mushriki ko wallahi wannan abin da ka faɗa babu Allah a cikin sa wallahi wannan maganar da ka faɗa bashir babu Allah a cikin ta ya za ka je ka ɗebi ƙasar ƙofar gidanmu ka ɗebi ƙasar makabarta za ka je ka kai a wani sharri da shi wannan abin shi ne wanda ya dogara ga Allah zai yi ka ce za ka je kai addu'a ka kwana kana sallah mana me yasa ba za ka faɗi wannan ba ban faɗin haka nan wallahi don na in ce in tsaya ka haka nan na ne in tsaya in rabu da ita mu rabu lahiya bisa ga adalci bisa ga rabuwa so an gace ta ansa so babu kalmar cuta ko wani abu amma kiran wata a kira ta ce min ta ci banza kuma wai har ta faɗi wacewa wai na ce wai a'a me ake ce mai wai ta je inda yayi jiya wai ni take biya bashin kuɗi Khadija ni in ban ce na biki bashin kuɗi ba ya za a yi ni bashin kuɗi a tambayewar ta kawo duniya ina iya sati biyu ban tana kofar gida ba baka san wani kici ban san kai sha ba lamar ranar ke na harkar duniya na wanda suka same ni wanda iyayen gaya nake biya ba sa zuwa wurin abubuwan da suke ni bashar sifa ni ake aika in je in dawo kuma a je a yi abu kuma a yi a cikin nan abin nan a dawo a kare a wuce wurin amma ba na nuhin da mutum sai in ka taɓa ni ka kai na ƙarshe ni zuma nake wallahi ne wa kai na saka ta wata musamman ubangiji Allah da ya halicce mu ya halicce ka ya halicci boka da malaman da kake tura kuɗi ubangiji Allah ya mana katangar karfe da kai duk abin da ka turo da izinin Allah ba zai same mu ba wallahi ban ga miki ba zai muku sakannan karfe da ni ba yanzu ga halin da nake cikin yanzu saboda Allah ka tara sani da shi ko wallahi Allah sai ya raba mu da sharrin ka wallahi ba zai ba kuma ni abina bai ba wallahi tambaya ki ja shekara ta uku wallahi na rida Allah sai da kowa da kasan kare bai lahiya wani kistan sirrin kare sai da kowa bai lafiya to shike duk abin da ya mallaka ya samu wallahi na da karfin da ya sai da kare kan jiki ne Allah zai haɗa ku a lahira za ku haɗu da shi a lahira wallahi da kai da shi za ku haɗu a lahira wai haka da idan da tsaba idan ta shan mushriki lalle shirka gaskiyar mai shi kuma tsahi gaskiyar mai shi kuma mun tabbata tsahi gaskiya ne kuma shirka gaskiyar mai shi zan biya kuma wuta da aljanna ta Allah ce mun tabbata da an tabbata akwai wuta akwai aljanna kuma amma Allah ya alƙawarin cewa duk mai sha la ilaha illallah ba zai tabbata cikin wuta ba mun yadda zamu shiga wuta kuma Allah zai tabbata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to abin da guri na same cikin gari shi gaskiya kai sharri ne haduwa da kai musifa ce ubangiji Allah ya mana tsari da kai maza ayin ga mata maza irin guja ne sai an bincika aka san da kwarai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka amince ka shiga wutar jahannama haka amince Allah ya ma hukunci subhanallah in ga miki in amin goyi yadda an ce wa maza a yaudara wani a wani lahiya ni ba a yaudara ta a wani lahiya wallahi in ba ce ba karka da ina da hannun da zan rama cutar da zaka yi mini wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na hanzu da Allah na kai miji kuma sai na sa ta kuka, na hanzu da Allah na sa ta kuka. Inna lillahi. Duk abin da za a yi min sanadi wanda an ka tanada kada a yi raga min don Allah don Muhammadu Rasulullahi. Ragowa wani biki wani abu don Muhammadu Rasulullahi kada a raga min don kowa. Ni isa shi na kuma na ta kowa a raga min don shi. Kuma da yau ka saka sa kowa cikin lura abin da ku da ku mu ci gaba da in ga wane ne zai fasa. Ne ma nake in kasu a cikin shi wallahi. Ina iya neman su naira 100,000 har miliyan guda yanzu bai suka fanzu Allah dan in a ci bin abin da ka bukata ba ni kunya ga lamarin duniya duk abin da ka gaba wallahi sai da ishe shi. Wallahi kuɗin kake nema kace sai an biya ka kuɗin ka kai wa malaman ne. Wallahi kuɗin da kace sai an biya ka. Da banza ma yanzu abin da ya zaɓe 200 ne za cikin garin ku wallahi wannan ne wani wanda Amina gaban ta izona ba kan wallahi naira 70,000 ne iza mai shi account ne na iza wani 50 na iza wallahi dan a sai abubuwan da sai a biya bukatar rayuwa wallahi sannan Allah abin da za su gani a gurin Allah wallahi za su gani a gurin Allah ba ma nan ni ba inda dosawa ni inda ba san Allah ba wallahi dosa inda masallata ke tambaya ki a cikin Nijar akwai wanda na kace masallata ba su sallah ba su gomi wallahi matsaba ne gaba ɗaya wallahi ko to duk abin da kace son iya shi wallahi duk abin da kace ba mai wallahi tamatu shar makalak abin da kace Allah ya wallahi mana tsari da kai Allah ya mana katanga karfe da kai ubangiji ku azuna lafiya Allah ya mana tsari da su a gaɗe ku a yanzu lafiya kuna ganin wai har wani zai buɗa ce wai shi na kai station wai ko shi na kai kotu ni ba kotu ba Allah ta nika tsoro wallahi bayan shi bayan babu halukin nika tsoro wallahi idanun basharu wallahi ai washin my eyes wallahi ya na gani ai duk manyan da ke sani na wanda ka kula da su wallahi duk abin da su sa ai musu ni nan ni ba tarfi fa ni ka musu wallahi ni na ya in kai in yi wallahi in dawo to shikenan duk wanda muka so wallahi mu tankwashe mai zauna lafiya mai zauna ka kusa da shi mun tankwashe shi wallahi ni an kan tankwashe shi wallahi ko ne ni ci uba wallahi manyan wallahi sai hawa in bije ko sanon alun ina wasa ina dariya a cikin na zo abu da Allah na ba kowa da Allah a'a na a sau a wuce wurin ai su da cin ba wani abu wai haka dai ta guda ce wai ba ta suna wai banza ni banza wai an ci banza asma o da gida zuwa nake in ɓata lokaci in je in samu su in kawo ba sata nake yi in kawo su duk cikin abubuwan nan ka fara nawa babu history sata ga bashar to kuma kitan bai matsayin kan gare ta ba matsayin azzalumi ne gare ta ba to shikenan bashar ni dai duk abin da ka faɗa na ji yanzu kaga sallah ma nake so in tashi in ba wai ke ji ba ba ni ke nake son ke ji ba ita nake son ki tabbata wallahi ta ji ga ta a kusa da ni ta ji ta san next time ta san wanda za ta hara ga namiji san sauran da ta mai da san kuma irin zaluncin za su shirya ga namiji ni ba a yaudara ta wallahi to shikenan ba matsala sai ban yaudara ba ka a yaudare ni kuma abin da nace abin da faɗa muku wai na hakki na a tanade shi a ba abin namu na salon alon to shikenan an yi da kai a gida zaka zo karfe 7 ka ansa ka zo ka karɓi kayanka kai gane ko ka zo ka karɓi kayanka kafin ka tafi kai gane a haɗa mishi karfe 7 a to cikin garin naku yanzu haka zan tunkari mutum wa'anda san ba su san Allah ba wa'anda muka tahowa da gaskiya a cikin buci babu wanda bai san Allah ba matsafi a ba san Allah ba a cikin ƙauyukan ko inda su na san inda a waya ta ina hulɗa da su wa'anda ba su san Allah ba kuma na tabbata ba san Allah to shi ne Allah ya mana tsare akwai dangi yawan fulani akwai Hausa akwai sullubawa ciki wallahi kowane su yanzu na kira na faɗa mai kaji garin bici sai sun kere sun ka ce ni an kawo haka na ce wallahi ni an kawo haka sun ka ce ko muna raye na ce muku kuna raye kuma wala abin kunya na ku banni in zubar da hawaye na ne in ce sai wani ce min ka haba dai miya na ci yanzu ce babu abin da ci ne wallahi mi aka fasa ne ce ba a fasa kumbila yace mutuwa da isabi babu wanda aka fasa za a yi ko ne nace na san da haka ce to miya na ka biya gurin rayuwar ka biya bukatar ka duniya in ka zo lahira duk Allah ya daidai na nace na da haka inna ilaihi raji'un ana neman a dace da rahamar Allah kana cin Allah ya maka hukunci ina ja ku duk abin rahama ta ubangiji wallahi sai dai wanda Allah ya ga dama ya rahama amma duk wanda zai zaka duniya in dai yana da ido yana da baki to ya kawo laifi inda halin kowane na wallahi sai inda ido bai da baki na